zan ba ku wani password, wani sirri wanda gaskiya in ba don so ba wallahi ba zan bayar ba. Wallahi in ba don so ba zan bayar ba. Saboda sirri ne da duk wanda yi aiki da shi to wallahi ismullahi al'azam. To amma fa wane ne zai iya aiki? Sai wanda Allah ya datar. Abu mai sauki ne. Kun san menene shi? Karfe nawa kake farkawa bacci kullum? A'a, ai ba sai ka faɗa ba. Da ka farka, ka nemi littafi da takarda. Kana da littafinka kamar diary. Da ka farka, kafin kai komai, ka rubuta abubuwan da za ka yi tun daga wannan karfen. A ranar, karfe 3 asuba na farka, to karfe 3 zuwa 5 zan yi azkar. Misali, karfe 5 zuwa 6 kila ina masallaci, ina lazimi, ina sauran azkarai na. Karfe 6 zuwa kaza zuwa 8 zan zauna in huta, kaddara ma. Ka ba hutu ma da su bacci da baki duka ba su, amma rubuta abin da za ka yi a ranar. Kar ka ce yau zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. A'a, ka haɗa abin da lokaci. Karfe kaza zuwa kaza, kaza zan yi. Karfe kaza zuwa kaza, kaza zan yi. Ka kaddara wanda za ka dace a ciki, kana karatu ko ibada a ranar duka bai wuce awa 2 ba ko 3. Ka kaddara yanzu kafin ka koyi wannan karatun kana ganin kanka kayi nasara a rayuwa, to na rantse maka da mahaliccin da babu sarki sai shi. Idan ka shekara a wannan sabon tsarin, ko da awa 2 ne a rana ka ware wa aikin muhimmi, sawa'un sana'a ne, sawa'un ibada ne, sawa'un azkar ne, sawa'un karatu ne, ko da awa 2 zuwa 3 ne a rana ka ware ma wannan, to in ka iya lizimtan wannan lazimin shekara 1, nasaran da kake zaton kayi yanzu sai ka linka shi sau 3 ko 4 ko 5. Wallahi sai kaga ashe da wasa nake yi. Ban ce ba duka awa 24 ka karar aiki ba, kai dai kowane awa ka san me za ka yi. Saboda haka in ka fito karfe 8 mutum ya zo ya kira ka a waya, za ka ce kakka yanzu lokacin kaza ne ba na so in bari. Saboda koko kana hanya da sauri ka sa karfe 9 zuwa 10 za ka je ka gaida baba mahaifinka, za ku gaisa ka ji matsalolin gida da sauransu. In wani ya tsare ka a hanya kana kallon agogo ba ka san ya shiga maka wannan awar ta zuwa ka gaida mahaifinka ku zauna tare da shi. To in ka koyi wannan a rayuwanka, ni wallahi ban taɓa ganin sirrin nasara a rayuwar duniya kamar tsara lokaci da